bari ni sarki ma bai kai kai ka sarki zawo ba sarki zawo ne a ban gane ba za ka salfa ne wannan waya antina ne baba ai an ce a wai dama tana annan ta kace muna kai ba ma ga irin haka isa da ni era a ba na magana ni ba ba ya zanna mu je yar abubuwan da aba mata ana tare ai ya kamata ai wannan ba wannan ba babban kiriunan ne ba ba kai ba ka wada sai ka ji kun mai sai ai ya kai ba dan uwan da wani wannan ai wai ya wani ne zo mu je yar abubuwan da ba ka take na mamu rayuwa ta nuna mana gaskiya raga ne mai ke faruwa ne kace ga yana zai a to shi ne nan za ka iya kan kawo da ba na zai na mutuwa ba abin da na shirya dan dushe ke na zai